Idan kana tafiya kaga kowa masoyinka ne, ko me ka yi daidai ne, to ya kamata ka tuhuma kanka. A ce komi ka yi kawai daidai 100% supporters, ya kamata ka biya hankali. Assalamu alaikum, ni ne naku Rat Comrade Hanafi Saidu. Wato ɗan muhawarar da na so na yi yau ɗinnan a yau ɗinnan shine game da wato gwamnatin jihar Neja. Wato idan muka duba a jihar Neja, ni har yanzu ban ga ƙungiya takamamme guda da 'yan adawa ba. Shi ne tsaya ina mamaki me ke faruwa ne. PDP ban ga tana adawa, PRP shiru, da sauran jam'iyyun ma gaba ɗayansu shiru. Ni ban ga adawa. Ita kuma adawa ita ne gishirin siyasa. Idan babu adawa, to ku tabbata cewa kansu a haɗe za su ta yin abin da suka ga dama. Amma idan akwai adawa, akwai masu hura wuta, to za ka ga wanda su ma suke sama za su ta yin taka tsantsan kar su je su yi abin da bai kamata ba. Su ma za su ɗau ɗamara, za su dage dantse su ga cewa suna yin abin da ya kamata domin menene su gyara sunansu kuma su yi abin da za a ba su lamban yabo. Amma ni abu ɗaya da ke ban mamaki da gwamnatin Neja, kowa kawai ya zama supporter. To ni abin ma yana ban mamaki, ko da yunwa ne, ko poverty ne ya jawo haka. Is it poverty? Well, I'm sorry viewers, to this turn I think I have to do it with in Hausa language, in languages. But I don't know, you just feel free and focus. You know where I'm heading to. You know where I'm heading to. So, to ni dai har yanzu gaskiya ban ga adawa a gwamnatin jihar Neja ba. To most of the platform ma da ni ma nake ciki, irin muna ɗan engaging haka, muna ba da organic content haka nan. Muna ba da reactions namu game da tafiye-tafiye da kuma waƴansu MOUs da shi gwamna yake yi da kuma da sauransu. Idan na ba da opinion ɗina ko kuma na ba da reaction ɗina ko constructive criticism ɗina, sai a yi ta gani kaman ko na zo ne ni ɗan ina hassada ne ko kuma ina baƙin ciki ne da sauransu. A nan na yi clearing na ce to ka ga wannan mentality ɗin mentality ne na jahilci ne. Domin babu yanda za a ce mutum kullum yana yin abu daidai bai yiwu ba. Ko kana daidai ya kamata akwai wanda za su criticizing ka constructively, ba wai criticizing anyhow ba. Idan za ka so mutum ka so shi don Allah, idan kuma za ka ƙi shi ka ƙi shi don Allah, in za ka bayar ka bayar don Allah, idan kuma za ka hana ka hana don Allah. Wannan shi ne wato kamalan imani. To ni dai saƙon da zan ba ma gwamnan jihar Neja, shi Bago, ya biya hankali. Wallahi wanda suke kewaye da kai ka biya hankali. In dai kome ka yi daidai ne a gabansu, to be very very careful. Be very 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 careful. A cikinsu ba gyaran, to ka sani a cikinsu fa ba ci gaban jiha ke gabansu ba. Su dai su samu abin da za su samu su ƙara gaba. Da fatan ɗan takaitaccen tsokacin da na yi, na fata ya kawo ga la'akari don cewa idanunmu na nan muna kallon kowa in Allah yadda. Muna so mu yi amfani da fagen yanar gizo da taimakon Allah mu yi abin da ya kamata da shi. Mu wayar da kan al'umma. Babu ja da baya game da harkan wato tatance wato gurɓatattu a yanar gizo a kewayen siyasa da kuma shugabanci. In Allah yadda wannan shi ne muradin, kuma in Allah yadda da Allah muke alfahari, kuma sai Allah ya cika mana burinmu. In Allah yadda good governance must prevail. A nan zan taka birki jama'a, amma kamin nan ina son don Allah ji ra'ayinka a comment section. Na farko kenan, kuma na biyu sai ka yi sharing. Ni ba ma sai an yi liking ba, amma in ji ra'ayinka a comment section. Assalamu alaikum. Peace out.